Masu sauraro barkanku da wannan lokacin a yau 22 ga watan Mayun shekarar 2024 za ku saurari labaran wasannin namu kai tsaye garin Sport House News inda za ku ji cewa Mauricio Pochettino na cikin mutanen da ake ganin zai koma aikin horar da Manchester United ko kuma Bayern Munich bayan barinsa Chelsea bisa ratsin kansa. Kocin Stuttgart Sebastian Hoeness da na Ipswich Town Kieran McKenna su ma na cikin waɗanda Chelsea ke nabari domin mai gurbin Pochettino. Kocin Girona Marc da na Leicester City Enzo Maresca su ma na cikin jerin waɗanda ake ganin kowanne zai iya samun aikin horar da Chelsea. Shi ma Thomas Tuchel ya yi tattaunawar sama-sama da Chelsea kan yiwuwar ya koma can a karo na biyu. Manchester City na karɓar tayin kan mai tsaron ragarta na Brazil Ederson mai shekara 30 wadda yake jin hankalin ƙungiyoyin Saudiya a cewar Fabrizio Romano. Manchester United na duba damar da suke da ita na iya siyan ɗan wasan Crystal Palace da Ingila Guehi mai shekara 23 idan sun gaza daidaitawa da ɗan wasan Everton mai shekara 21 jiran Bright White. Manchester United ɗin na iya kashe kuɗaɗe da yawa a wannan kaka saboda rashin nasarar da suke yi a shekarun baya-bayan nan, wadda hakan ke tasiri ga ƙungiyar da magoya bayan su. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester United da Liverpool sun tattauna da Benfica kan yiwuwar siyan Anthony Silva mai shekara 20. Kociyar Liverpool Ancelotti na bibiyar ɗan wasan tsakiya na Benfica da Turkiya Orkun Oktu mai shekara 23. Inda za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na nabari kan mai tsaron ragarta na Spaniya David Raya mai shekara 28. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta tuntuɓi Chelsea kan ɗan wasan ta Trevoh Chalobah mai shekara 24 yayin da ƙungiyar ta Tottenham take ci gaba da tattaunawa da ɗan wasan tsakiya na Chelsea Conor mai shekara 24. Manchester United da Bayern Munich sun tura wakilansu domin sa ido kan ɗan wasan Bayern Mali mai shekara 18 Malik Junior wadda ke takale da IFK Wazanta. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta gabatar da tayin fan miliyan 12.8 kan ɗan wasan Sevilla da Argentina Marcos Acuna mai shekara 32, inda za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa na bibiyar ɗan wasan Italiya Raul Villanova mai shekara 22 bayan bajintar da ya nuna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Torino. Ita ma West Ham United da Manchester United duk sun nuna matsayinsu kan matashin ɗan wasan. West Ham United na duba yiwuwar cin yarjejeniya da Saho Gaisari mai shekara 28 baya da ɗan wasan na Guinea ya ci kwallaye 28 a gasar Bundesliga a Stuttgart a wannan kaka. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham za ta kalubalanci Aston Villa kan ɗan wasan Italiya Andrea Cambiaso mai shekara 24, inda ƙungiyar ta Juventus ta yi masa kuɗi fan miliyan 34. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham da West Ham United sun tattauna da Fiorentina kan yiwuwar siyan ɗan wasan Brazil mai shekara 19 Wesley. Duka nan ne karshen labaran nan, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka su.